To masu kallon mu a daidai wannan lokaci assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan duba manyan batutuwan da ke faruwa ko suka faru a Najeriya da ma wasu sassa na duniya da suka hada da siyasa, tattalin arziki, sha'anin tsaro da makamantansu, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa, faɗakarwa ko ma nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan jam'iyyun adawa da kuma hasashen zaɓukan 2027, wanda tun yanzu a daidai ma lokacin da hukumar zaɓe ke korafi game da riga malam masallaci da jam'iyyun adawa suka fara ma yada manufofi da yakin neman zaɓe a fakaice, wanda kuma hukumar zaben mai zaman kanta ta ce lokaci bai yi ba. To amma duk da haka za mu ga yadda tukunyar siyasar ta fara tafasa tun yanzu, inda muryoyin jam'iyyu daban-daban ke amo a dandali ko kuma a fagen siyasar Najeriya, wanda kuma kamar yadda na bayyana lokaci bai yi ba, in ji hukumar zaɓe ta INEC. Amma za mu yi hasashen yadda jam'iyyun suka fara tsolewa ita jam'iyya mai mulki ido, da kuma watakila irin kalubalen da dukkanin bangarorin ke fuskanta a 2027. Shin ita jam'iyyar APC da ke mulkin tarayya za ta samu nasarar zarcewa a karo na biyu, ko dai gangamin da jam'iyyun adawa ke yi alama ce ta wata guguwa da za ta kauda ita wannan jam'iyya daga karagan mulki? To za mu tattauna ne akan wannan maudu'i tare da bakonmu na musamman, wato fitaccen dan siyasa. Amma kafin in gabatar da bakon mu kuma tsunduma kai tsaye cikin shirin, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai dora. A dakace mu. Kaftan TV na Hausa. Kaftan TV na Hausa. Mata maza duka sai ku kamo. Ga Kaftan TV na Hausa. Tsofaffi sai ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Har da matasa duk ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Yan mata sai ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Yara ƙanana duk ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimin nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimin nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimin nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa. Ga Kaftan TV na Hausa. Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke da rasa. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu wuce wata kasa annan mu, duniya mu ake yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimin nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum. Ga Kaftan TV na Hausa. Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum. Ga Kaftan TV na Hausa. Masu kallo kai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo.
Hausa san ba kamar mu a ta shoshi. Ga Kaftan TV na Hausa. Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da koshi. Ga Kaftan TV na Hausa. Inuwa muke ba mu gaba ba mu fada kuma ba mu kyashi. Ga Kaftan TV na Hausa. Muna da best kuma mun zama best fagen broadcasting ga kowa. Kaftan TV na Hausa. Ba mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimin nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ba mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimin nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware mata mazan mu. Ga Kaftan TV na Hausa. Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu. Ga Kaftan TV na Hausa. Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fas a gani da jin mu. Ga Kaftan TV na Hausa. Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimin nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu. Ga Kaftan TV na Hausa. Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke ayi kwaikwayon mu. Ga Kaftan TV na Hausa. Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu. Ga Kaftan TV na Hausa. Mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimin nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa. Ga Kaftan TV na Hausa. Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa. Sabitin ku karba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimin nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. To haka yake masu kallon mu barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Da farko na bayyana muku maudu'in da za mu duba a wannan zaure a kuma wannan yammaci, wato jam'iyyun adawa da kuma hasashen zaɓukan 2027, wanda kamar yadda na faɗa tun yanzu kamar jam'iyyu sun yi riga malam masallaci inda suka fara baje kolin manufofinsu da kuma yakin neman zaɓe, wanda kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta bayyana damuwa inda kuma take gargadin cewa lokaci fa bai yi ba. Amma duk da haka dai da jam'iyya mai mulki da sauran jam'iyyun adawa duka dai kowa yana gwada kwanji wajen nuna cewa ko shi zai samu nasara. To za mu kalli jam'iyyun adawa daban-daban kama daga PDP da kuma wannan ita sabuwar haɗaka ta ADC wanda a yanzu ake ganin kamar ta fara tsolewa ita jam'iyya mai ci ta APC ido, wanda kuma APC ta sha musanta haka cewa babu wata barazana a nan, kawai Asuwaju shi zai lashe zaɓe. Bakon namu a wannan zaure wanda na ce idan muka dawo zan gabatar muku da shi, wato ɗan takarar majalisar a tarayya ne daga Dala, wato na jihar Kano a inuwar jam'iyyar PDP a zaɓukan da suka gabata na 2023, wato Honorable Abdurrahman Honorable Ambassador, bari in cika sunayen nasa, Honorable Ambassador Abdurrahman Mansur Mainasara Kano, wannan shine cikakken wato sunan nasa. Honorable ne kuma Ambassador ne a lokaci guda. Honorable barka da shigowa cikin wannan. To barka dai. To madalla. Ga ka matashin dan siyasa, ka kuma yi takarar dan majalisar tarayya daga Kano inda ake ganin akwai sarƙaƙiya musamman ma da ita wannan jam'iyya ta NNPP ta mamaye kusan kowane kusurwa, ko a zabukan da suka gabata na cike gurbi da aka yi mun ga yadda jam'iyyar ta taka rawa ta kwashe kujeru mafi yawa. Kamar farko me yasa kama sha'awar ka fito a jam'iyyar adawa maimakon ka rungumi jam'iyya mai ci
watakila ta yadda za a fi damawa da kai? To alhamdulillah, again dai zan kara gabatar da sunana Honorable Ambassador Abdurrahman Salga, wanda ake lakabi da Mainasara. Ka ce dan takara, sai dan kira kaina yanzu tsohon dan takara. To shikenan, ai na ce dan takara amma a 2000 wanda ne takara a 2023 a karamar hukumar mu ta Dala mai albarka. Haka ne. Kamar yadda ka tambaye ni, ita harkar siyasa alhamdulillah na shige ta kusan kullum ina ga 'yan siyasa cewa zan kira kaina ba dan siyasa ba. Me yasa? Kusan dan kasuwa ne. Bisa irin halin da naga al'umma ke ciki, naga cewa ya kamata a rayuwa shi dan adam a koda yaushe ya ba da gudunmawa a rayuwarsa, wanda ko da bayan baranka za a faɗi sunanka da irin kuma gudunmawar da ka ba al'umma. To har ya bani sha'awar cewa ya kamata in fito in ba wa al'umma gudunmawa, especially local government dina ta Dala mai albarka. Bisa irin tasowar da na yi, na ga irin friends ina wanda muka yi karatu da su da yawansu wasu harkar shaye-shaye wanda babu abin yi. Ka tashi da safe ka ga miss call 150 wanda da ka daga sai ka ji abokananka ne wanda tare ko kai karatu da su, wanda zaka waye gari ka ji an ce wane saboda rashin abin yi da shauransu ya koma ma shaye-shaye. Akwai abin takaici. Sai naga cewa ya kamata a ce me ya kamata in ba da gudunmawa a matsayina na dan kasuwa. Duk abin da zan dauka a jikina ba zai iya gamsar da su ba, nima nake a koda yaushe. Sai naga cewa akwai hakkin su da ya cancanta wanda ya kamata ka karban musu. Kuma ka san harkar rayuwa a Najeriya dai babu abin da zaka iya samu wanda zaka kwata wa al'umma sai harkar siyasa ka shiga gwamnati. A nan ne ake badakala da hakkin al'umma, wanda kuma muna cikin Abuja nan muna ganin irin abubuwan da ake yi. To sai naga cewa ya kamata in fito takara, bisa na ma samu wasu da yawa wanda suke kai, na tambaye su cewa wani irin gudunmawa suke bawa al'umma. Sai naga cewa kawai da an turo su Abuja kawai sai dai ka haɗu da su akan teburin shan shayi, sun sai gidaje da sun auri fararen mata, ana hawa luxury cars da shawararsu. An manta da al'umma. Sai naga cewa to wayannan mutane al'umman mu kullun rikici cewa su zaɓi mutum wanda zai je ya kwato musu hakinsu. To amma at the end sai kaga cewa wanda suka zaɓa ɗin abin da ya tafi ba shi yake yi ba, da ya samu 'yan kudadensa kawai ya manta da al'umma, sai shekara 4 sannan zai dawo ya neman kuma wasu kuna yawa. To sai naga cewa kuma wayannan abokanan mu matasa da su ake hada kai, saboda za a zo kawai ka raba kuɗi ka nemi yara matasa marasa aikin yi masu shaye-shaye a shigo lokacin zaɓe a yi abubuwan da ya kamata a tura mutum. So sai naga cewa ya kamata ne ma in ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya. So da na to sai naga cewa wata jam'iyya ya kamata in fada. Ka san an ce in za ka yi abu, in za ka sha giya aka ce ka sha ta dubu. Sai na fada jam'iyyar PDP a lokacin. Ba ma mu san NNPP za ta yi karfi ba. To da muka shiga PDP sai muka fara, dan da na shiga ma 'yan siyasar Kano, ka san akwai wanda su sun zauna kawai ita siyasa sun mai da ita kamar sana'a. Wanda zaka ji an ce wai mutum shekararsa 40, shekararsa 30, wannan ita siyasa ita ce yawa. Ina zuwa aka ce ai wannan dan Abuja ne ya zo kawai bai san ma ya abu yake ba, kawai ya duro wai yana so ya karbi kujera. Sai ce wallahi ba wannan abin bane ya fito da ni. Sai alhamdulillah duk wani rufin asirin rayuwa inda ya ci sha sutura abinda za ka ce da al'umma alhamdulillah. Amma ne ya za a yi ka bada gudunmawa. To da aka to manyan jagoran aka zo magana primary election aka ce ba zan iya ba. So mun haɗu da kalubale a Kano. Siyasar Kano tana da bambanci da siyasar Najeriya gaba daya, domin ana kiranta wata siyasa ce suke wai ta gida-gida. Akwai gidan wane, akwai gidan wane, akwai gidan wane. To duk wanda yake da yaransa sai ji cewa wai wannan yaransa shine kawai zai iya tsayawa takara. Kai a wani gidan kake? Ai ni gaba ɗaya ban da gida. A Kano din duk? A Kano. Da na to kawai cewa ne ni ba ni da wani wanda zan shiga gidansa dan al'umma na fito. To a lokacin sai suka ce to bara mu zuba, da ce domin me
saboda Allah na fito a ciki kuma Allah shi yake duban zuciya. A nan a ware ni in za a yi mitin ba za a sani a ciki ba. Na zama kamar wani yar mowa ne ko ake kira ko me aka ware na. Amma duk ka dauki wannan kalubalen. Sai na dau wannan kalubalen na kaddara cewa Allah shi yake bada mulki ga wanda ya so. To a wannan lokacin aka zo aka buga primary election bangare biyu zami zabe primary election. Da tsohuwar ko PDP ne ko da mai haka dai muka shiga wancan bangaren ba su yi zabe ba. Ga delegate ina har karfe 3 dare ina tare da delegate. Wanda aka ce za a yi zaɓe karfe 12 na rana amma ba a yi zaɓen ba kuma ina tare da su da delegate mata da maza. Akwai bayan Allah mata da ba zan manta ba wallahi wasu marayu ne ma da su suka fito suka jajirce suka ce ni za su ina ma su tafi gidajensu wallahi suka ce su ba sai sun don kwala min ƙwarya a wannan time ka san harkar siyasa ana sallamar delegate. Wani zai bada 30,000 wani zai bada 50,000 at that time. Na ce musu to ni ba zan sai ƙuri'a ku ba sai dai muku alheri suka ce su ba za su karba ba. Na yi camping ɗinsa a hotel ana kiransa R&K. Na ba su duk abin da za su ce a kawo musu especially matan ma abin tausayi. Wallahi sai aka wayi gari aka ce wai an gama zaɓe. An gama zaɓe ga delegates ina tare da su. Na ce an gama zaɓe aka ce eh. Sai aka ce to amma bangaren akwai bangaren su sagagi ana ce musu tsohuwar kwankwasiya. Sai aka kira aka ce ai tun karfe 12 an yi zabe bangaren sagagi na ci takara ta primary election wanda ba ma san su ba. Ni kuma inda nake bi bangaren tsohuwar PDP da sauransu ina ta jira ai zabe har karfe 3 dare. Ba ai ba daga baya sai aka ce mun ai an gama zabe haka harkar take. Sai haka harkar take na ce to shikenan. Sai aka ce can nayi zabe INEC ta tabbatar da cewa nayi kuma na ci. To wancan dan takarar da yake da iyayen gida wanda su iyayen gidansu su ne suke da uwa da tsaki da mai da mai da sauransu su ne shekara 40 kamar a cikin siyasa aka haife su. Mu kuma ba mu da kowa ba mu da gata sai Allah. Kawai sai suka zo sai suka ce ai su ba su yadda ba su dan takararsu shine halattaccen dan takara ni ba dan takara bane. To can kuma bangaren kwankwasiya a nan ni kuma aka ce na ci primary election to kuma su ne halattattu a INEC. To kaga ina ake ta amince da su kai kenan ta tabbata kai ne dan takara. Ta tabbata kawai sai aka tafi kotu suka dankara mu a kotu ni ba zama harkar ana tafiya kotu ba aka je aka ce an kai da kotu muka tafi kotu aka dinga kes to ashe wai hada baki aka yi su bangaren da muka tafi na winning primary election a su sun hada da wani shi babban mutum a nan wanda ake so a kashe ita kan tafi PDP ta Kano a wannan lokacin akan bai samu takara a PDP ba a matsayinsa ya nemi shi ma shugaban kasa wanda ba zan iya kiran sunansa ba. To bismillah yawa dan Kano zai iya gani yawa sai aka ce an hada kai ne a kai mu kara kotu. Ka taba ganin cewa a cikin gida daya uwa daya uba daya a ce kuma an shiga kara a kotu me ya kamata ya kamata mu zo mu duba mu ga cewa al'umma wa take nema a cikin tafiyar nan waye zai taimake ta. So kawai sai aka hada mu rigima imu yan PDP subhanallah aka dinga manipulating din kwakwalwar mu ana ashe an sai da mu ana ta karɓar kudin mu a gefe ba ku sani ba wallahi wani lokacin sai da muka yi 7 months muna kes a kotu wata bakwai to a lokacin NNPP ta kwankwasiya ita kuma ashe da ita aka hada kai sai ta yi karfi a Kano state saboda mu an tare mu kan ma mu fito ko campaign ban ba a matsayina na ci primary election saboda an kawo kasan aka tafi kotu za a ce yau wane shine gobe wane shine an karkata hankalin to wannan lokacin ita kuma ashe kwankwasiya tana ta abubuwa tana ta haɓaka har ta zo ta yi abubuwan da ta yi ƙarfi a Kano kawai sai muka waye gari muka gaba ɗaya Kano ta waye gari hula ta yi ƙarfi sai ana sora sati ɗaya za fa a yi zaɓe sannan fa aka ce an tabbatar da nema a kotu. To me za ka iya a wannan lokacin? Sati guda amma duk da haka na miƙa wa Allah zaɓi na shiga zaɓe saboda su kuma al'umma a lokacin wata 7 sun rasa wane ne ma ɗan takara tsakanina da wani something Nura Lawan wanda shi yake da iyayen gida ni ban da iyayen gida ni dama a wajen Allah na dogara aka zo aka ce ai ni ne ɗan takara hatta kuɗin da aka bayar na akwatuttuka
wanda za a tsare akwatuttuka da an cinye kuɗin. Ranar zaɓe aka kira ni aka ce akwatuttukan mu gaba ɗaya ma babu ma wanda za su tsare mana su, kuɗin da aka bayar ma an cinye. Wallahi a haka dai aka zo aka buga na samu ƙuri'a 6,700 wanda ko kamfen ba a haka al'umma suka da mutum 6,700. Bayan an gama wannan na ce to alhamdulillah, ashe wai su siyasar idan an gama ta kowa sai ya tafi cin kasuwa, ba za a ƙara dawowa ba sai shekara 4. Kamar ya cin kasuwa an gama da kowa. Shikenan masu ba za a ƙara zuwa a ce maka al'umma ba, kowa zai je kawai yayi hidimar gabansa sai bayan kuma shekara 4 za a dawo. Na ce to wannan wata irin siyasa haka ake yin ta? Sai da ta ya kamata akan abin da ka ɗauko a rayuwa ko menene shi kaga cewa menene matsalarka, kuma kana neman wani abu me ka samu matsala akan wannan abun. Idan har da gaske kake zuciya ka daya ka zo kai gyara akan wannan, domin me shi ya cancanta da dan adam. Kar kai ka zo abu kuma ka ce ka faɗi shi kenan ka haƙura. To amma me dalilin ficewarka a PDP duka waɗannan matsalolin? To matsalolin da suka faru bayan an gama siyasa sai na zo Kano sai na samu members portfolio local government wanda muka yi takara muka ci primary election. Dama sai na ce to ya kamata mu ji menene matsalar mu da ta kada mu. Sai suka ce wallahi su ai ba su taba ganin ma mutum mai ma tunanin irina ba. Na bar Abuja da iyalina da komai na to na zo na zauna na ce ya kamata a haɗo 'yan takara, wasu ma ban san su ba, har da 'yan state assembly. Sai na ce ku zo mu haɗu. Na ce me ya muka faɗi a 2023 me matsalar mu? Sai aka ce ai matsalar mu gida-gida. Gidan ambassador Aminu Wali yana da nasa dan takara, gidan sanato Bello Hayatu Gwarzo yana da dan takara, gidan Malam Ibrahim Shekarau yana da dan takara, wanda kuma ya kamata a ce su iyaye ne su dauke mu uwa ɗaya uba ɗaya, kuma su dinga duban cewa al'umma wa take nema, kamar shi kansa shugabancin kasar Najeriya abin da muke ciki. Zan zo wannan gabar. To da muka zo sai na ce suka ce gida ce, sun ce to daga yau zan yi wani forum mai suna PDP One Family. Zan zama na ce to ku zaɓi waye ya cancanta ku bashi ciyaman na wannan PDP One Family. Suka ce wa muke da shi in ba kai ba, kai ka zo da wannan idea ya kamata kai ne. Ina a'a ni ba na son shugabanci. Suka ce wallahi kai zamu ba. Na ce to shikenan. A that time na ce to a haɗa taro babba a Kano. Muka kama wani bizari conference, muka zauna muka tabbatar da cewa magana gida-gida a Kano ba za a ƙara yin ta ba. To amma a jam'iyyar PDP? A jam'iyyar PDP. An kira wannan forum PDP One Family. To al'umma suna ganin wani abubuwan kawai sai kowa abin sai ya burge shi. To sai aka runguma. Sai aka runguma. A lokacin sai suka bani ciyaman na PDP One Family, na zo na ta fara rainan ita kanta forum din. To a lokacin su jagoran koyi sai suka fara bacin rai da bakin ciki a kaina. To akwai wanda ya sha alwashin cewa in dai zan tsaya takara a rayuwa, in dai na raye ba zai bari ma an ci ba. A PDP yake. Wanda shine chairman na Northwest na PDP yanzu haka. Saboda yaran sa da na kada shi a kotu. Abin mamaki shi wannan mutumi in ka gan shi ya kamata mutum ne wanda zai farwala wa Allah komai nasa. Ba zai so a ce wai a yadda yake mutum ne wanda sai an tura shi a keke. A yadda yake ya kamata a ce duk abin da ya ga cewa abu ne na Allah ya danka abin ga Allah. Sai bi kowa tijara. Da shi aka hada baki aka sai da mu. Amma wannan zargi ne ya yi. To ni zan tabbatar. Tunda kuɗin da ake raba duk wata a waya akan wannan kuɗin. Sai na ga cewa to idan na tsaya a wannan PDP, especially kuma akwai wani babba a ƙasa wanda za mu kira shi a sai gwamna na Abuja, FCT minister. Sai na ga cewa dan PDP ne amma ya akai har yanzu ya ki fita daga PDP, kuma yau an waye gari an ce kuma shine FCT minister bangaren APC. To amma ana yi ana yi to amma me ya kamata a ce party guda ɗaya mutum ya kamata ya dauka. Tunda ai ba zai yi a ce a party guda biyu ka ci zaɓe ba. Ba zai yi ba. Dole sai guda ɗaya. Sai na ga cewa abu ne kawai wanda shi ana ta raba hankali yawa su talakawa sai dai addu'a. Kullum abin da nake cewa da yan uwan mu talaka mu dogara da Allah, sannan kuma mu haƙura da kwaɗayi da san duniya.
domin da shi ake samun nasarar mu. Lokaci ɗaya a ce an zo an raba indomi kwaya ɗaya da wai ko naira 100 ka dangwala ƙuri'a shekara 4 kaga wai ya zubila abu ne abin dubawa wanda ya kamata kuma especially matasa su suke bada gudunmawa wanda na ke gaya mata kullum a kansa nake tausayawa wanda za ka ga cewa idan Allah ya ara maka lokaci wani zai shekara 60 da an ce suna au 70 amma wani zai wuce wannan shekaran to idan ka tafi a wannan shekaran shekara 70 shekara 100 ba kai komai a rayuwarka ba sai dai a yi amfani da kai kaga ai abu ne ya lalace to sai na ga cewa barin PDP a tattare da mu ita ce alkhairi to kuma sai Allah ya haɗa ni da wannan bawan Allah mai girma excellency Atiku Abubakar wanda irin kudirin da muke da shi yake da shi wallahi mutum ne wanda in ka zauna da shi ni ban san shi ba domin an haɗa mu da shi lokacin da muke kes a kotu sai aka ce masa ai mu ba ma san sa a yadda labari ya je aka ce mu yaran wuce ne da mu aka yi amfani ake so a kashe PDP Kano to ka san ba fulatanin mutum irin mu sai ajiye abin a ransa ban san shi ba bai san da ba amma bayan an gama zaɓe da komai sai Allah ya haɗa mu muka haɗu muka tattauna da shi har ya ga cewa ni da kaina nake cewa excellency a yi haƙuri a ƙara tsayawa takara kuke roƙansa domin irin ransa ya ɓaci cewa ya jima yana tsayawa takara amma har yanzu al'umma sun gasa gane waye shi da ƙudurin da ya taho da kyautatawa da zai wa al'umma kuma ya ce girma ya zo masa a wannan lokacin muka ce a yi haƙuri dai a ƙara tsayawa domin duk abin da Allah zai ba wa ɗan adam in dai wannan abin alkhairi ne sai ya jarabe ka amma ya haƙura zai tsaya ɗin to alhamdulillah ya haƙura kuma ya ce zai tsaya to da muka zo muka ga cewa zai tsaya a takarar ita ma ta bidibin sun ga cewa zai yi nasara sai suka hana shi suka ce ba za su ba shi takara ba to da su waye muka ce to ya kamata mu canja jam'iyya domin a tafiya da za a yi 2027 tsakani da Allah mutum za a yi haka kuke fata haka muke fata domin me mutane suna cikin critical condition especially in ka je arewa za ka ga ci da kyar sha da kyar to mu kuma yanzu ko makawo ne ya shafa ya san halin abin da kasa take ciki honorable mun ji daɗin wannan shimfiɗa da kai da balaguro musamman daga jam'iyyar PDP zuwa ADC yanzu ina jin mun dasa aya akan ADC za mu shiga sauran bangarori amma bari mu baka dama kaɗan numfasa masu kallon mu da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da mu tare da honorable ambassador Abdulrahman Mansur mai nasara wanda muke duba wato tafiyar siyasa da kuma sarƙaƙiyar da ke cikinta musamman ma yadda yake kalubalantar matasa da cewa an ɗauki hanyar da watakila ba ita ce za ta bulle ba idan muka dawo daga hutu rabin lokaci za mu kalli waɗansu ɓangarori ɗin kuma da hasashen me zai iya faruwa a 2027 wanda muna da ƙasa da shekaru 2 kenan fa a halin yanzu za mu ɗan numfasa idan muka dawo shirin sai ɗora kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku ga munan tafi. To haka yake masu kallon mu barkamu da adawa daga wannan hutu na rabin lokaci muna tattaunawa ne da matashin dan siyasa kuma tsohon dan takarar majalisar tarayya
a mazaɓar Dala da ke wato jihar Kano a kuma majalisar tarayya ta ƙasa, wato honorable ambassador Abdurrahman Mansur Mainasara, wanda aka fi sani da ko kuma shine wanda aka fi sani da Mainasara Kano, wanda kuma muke duba wannan maudu'i tare da shi a wannan yammaci. To honorable barkanmu da dawowa. Barka dai. A baya an samu matasan 'yan siyasa irin su Muhammad Abacha wanda suka bijirewa zama a gidaje kamar yadda ka faɗa, wanda a turanci akan ce ko godfatherism, amma daga ƙarshe an daina jin ɗuriyarsa. Baka fargabar ka yi irin wannan kuskuren a daina jin labarinka? To alhamdulillah faduwa ta zo daidai da zama. Tambayar da kai man kusan akanta nake kullum. Don na da daga Russia ranar Friday mun magana da shi Excellency Muhammad Abacha akan sabuwar jam'iyya ta ADC mai albarka wadda na koma. Na tambaye shi cewa irin su ne ya kamata a ce sun to bisa irin gudunmawar da mahaifinsa ya bayar a Najeriya. Na ce kuma a cikin gidansu ya kamata su ma su bar tarihi yadda mahaifinsu ya bari, ya zama cewa shi ne babba, ya kamata ya bada gudunmawa irin yadda mahaifinsa ya bada gudunmawa. Kuma alhamdulillah yakin da ya gana yi a bangaren rushe wannan magana da gida-gida, domin ita ta bamu matsala, don da har da shi muka shiga kotu, shi ma bangaren gwamna duk zuwa kotu tare muke zuwa. So shi ma abin da ya bata masa rai kenan. A matsayin mu ya kamata a rungume mu, ya zama cewa babu wani magana bambanci wanda ya cancanta kawai, yawa kuma a dinga duban al'umma me take so. Ita al'umma ana tura mata abin da ba kuma lalle shi take so ba. Su irin wani abubuwan ya ce min insha Allah kuskuren da aka yi a baya ba za a ƙara yin shi yanzu ba, kuma a shirye yake insha Allah shi ma ya zo ya bada gudunmawa a cikin wannan tafiyar ta ADC. Kuma shi ma muka ce masa insha Allah ya daure ya yi haƙuri. Mai tauri da akwai 'yan takara irin su Sadiq Wali, ambassador Aminu Wali kusan baba ne a wajenmu. Akwai Sadiq wanda shi ma ya tsaya takara, kuma duk matasa ne wanda mu dama a cikin tafiyar siyasar Kano so muke muga matasa sun shigo cikinta. Shi yasa na yi tunanin in karbi youth leader na ƙasa na ADC, to kuma sai na ga cewa idan na to national gaba daya al'ummata yawa, to kuma ni gaskiya kullum I'm talking about al'ummata. Bai yi wa abin da na fito a kan shi ya zama cewa kuma na tafi, kar su ce wannan ma in ya tafi ma ba zai waiwai to sai na ga cewa in yi haƙuri in tsaya dai a bangaren Kano State in ci gaba da bada gudunmawa. To amma a wancan bahasi da kake, shi Muhammad Abacha ya yarda ya dawo jam'iyyar ADC ko da ya insha Allah yanzu magana da ake ya tafi Umara, ya ce zai je addu'a ya mika wa Allah zabi, amma alamar tunda har na same shi da maganar kuma ya na'am da ita, insha Allah shi ma zai dawo tafiyar. Ta ina kake jin zaka canza ko za ku canza wannan tarihi na ganin cewa an canza matasa daga irin wancan rayuwa zuwa abin da ya dace kenan na duba cancanta? Ok, like kamar harkar shaye-shaye, kamar shaye-shaye, dabanci da zaben tumun dare ma da ake. Gaskiya ne. To kamar yanzu bangaren rashin abin yi first shine yake ba da matsala har matasan mu su gaskiya ne koma shaye-shaye. Tafiya da na Russia na tafi ne, Allah ya sani, akan wani company da suka yi min magana cewa suna so su zo su bude wani kamfani a Najeriya na wata madara. Ita wannan madarar tana wankin oda, kuma tana maganin diabetes. Ita wannan madara. Da na je na zauna da su, naga irin ci gaban da muka samu, don sun nemi cewa suna son su samu jajirtaccen matashi wanda yake kishin al'umma, suna so su zo su investing a Najeriya, wanda kuma suke so su kawo mana ci gaba. Kuma a Kano ake son a kan fadin Najeriya ma gaba daya. To da na je suka ce yanzu dai akwai wannan madarar duk duniya su suka fara yinta, kuma in kaga madarar ta gari ce, kuma ta amfani a gidaje, ta amfani a gida, za ka hada ta da ci ka sha, don mun sha ba za ka ce akwai wani za'i mai gardi mai daɗi wannan madarar, kuma tana wankin oda.
tana maganin diabetes, kusan rashin lafiyar da muke fama da ita kenan a Najeriya. To suka je maka na duba kamfanin nukan na gani suka ce nan da 2 months za su turo mana da kamar katan 100 mu duba mu gani mu yi amfani mu tabbatar da cewa ta yi. So sai suka ce za su zo su buɗe kamfani a Najeriya, kuma akalla za mu ɗebi ma'aikata yara matasa mutum 5,000. Lallai wannan babban ci. To kaga a nan ne amfani da dama cewa ta inda zan taimaki matasa da siyasa babu siyasa. Na yi wannan alkawari na ce ni ba wai magana dole sai kana siyasa za ka taimaki al'umma ba. To amma me garin irin badakalar da ake yi da dukiyar al'umma shi yasa na ce ya kamata nema, dan gaskiya ba ni da tsoro. Ban da tsoro. In ka sa gaba, ita kuma Najeriya tana da wani abu, idan har kana da tsoro ba za ka taba samun komai a cikin ta ba. To ni ban da tsoro. A yadda na tuwo nema a garin Abuja kowa ya san mai nasara, a inda na ce a nan garin ma aka samu mai nasara. Duk abin da na tunkara kawai nasara ake gani. Nasara ake gani. Sannan duk wata barazana da za a yi min zan ce kai ba wanda na ɗayanta Allah a cikinsa. Kuma duk abin da na gani cewa abu ya faru da ni na san daga Allah ne. To a wannan naga cewa ya cancanta ni ma in ba da gudunmawa, dan ban fitar rai ba ni ma wata rana zan zama shugaban ƙasar Najeriya. To Allah ya tabbatar. Insha Allah. Wato wannan jam'iyya ta haɗaka ta ADC ta da ƙura. Domin an ga manya-manyan mutane a cikinta wanda ba a yi zato ba, kudanci da arewacin Najeriya. Amma har kawo yanzu jam'iyyar APC fa tana ganin cewa ba wata barazana ba ce, kuma mun gama yadda aka fara a bincike ba har an fara kama tsohon gwamnan jihar Sokoto wanda shi ma ya ayyana kansa Aminu Waziri Tambuwal. Baka ganin kamar tafiyar kamar yadda wasu suke cewa ba ta je ko ina ba? Ai kamar da na gaya ma ɗazu makawo ko shafawa ya ce za a yi wasan dutse ya taka dutse ya ce ya shirya. Gaskiya ADC idan har ka gaba mai nasara ba to sai dai in an husa ƙaho. Amma in dai an kai 2027, in dai an kai 2027 da yardar Allah 100% 2027 ADC za ta kawo. Abin da ya sa ita kanta siyasar lissafi ce. Na farko halin da arewa take ciki za ka duba. Kullum abin da nake gaya mana cewa waye cancanta ne dama da ya kamata mu tsayar a matsayin dan takara a Najeriya a bangaren arewa. Ka gane ai? Amma amsa maka tambayar koko dai. Za a fitar PDP da na yi. Ina ta samun hamayya da maganganu. To ni abin da ya sa ma har na fita daga PDP ina ganin cewa ba mu da wani dan takara da muke ganin za mu nasara. Sa shi a gaba mai nasara irin mai girma a cikin Abubakar. Wanda shi kaɗai ya mana ragowa a je arewa yanzu. Kuma kana yanzu ba kake magana tsora shekara nawa ma a yi zaben. Ai shekara 2 ka daina kira, magana ake shekara 1 da 'yan watanni. Ɗaya da wani abu. To yanzu idan aka to wane ne har zamu in ba a ci Abubakar ba waye zamu ɗauko shi a arewa har mu yi tattalin sa mu sa shi mu yaɗa shi har ita Najeriya ta karɓe shi. Akwai to in arewa kake magana za mu ce ba kamar sa, amma ga Peter Obi wanda zai iya zama barazana. To ai kuma arewa ba za ta zaɓa Peter Obi ba. Me yasa? Abin da yasa abin da ma ya kai har Peter Obi ya samu wannan ƙuri'ar. Kai ka sani da aka shigo da wani muslim ticket ne ko menene har yan bangaren su suka kici su ma ya kamata su zaɓi nasu. To amma daga ƙarshe su ma kan sun gane cewa a cikin Abubakar kaga ya haɗa kowa da kowa. Christian, Muslim, a cikin Abubakar ya haɗe nasa ne. Kuma haka ake son shugaba. Ba a yi bambanci da bangaranci a ba ruwansa da wani bambanci. Ya haɗe kowa da kowa nasa ne. Sannan idan ka to maganar da ake cewa arewa kwankwaso kowa ya kwankwasa iya Kano ne. Amma gwaji ya yi ba a san kuma 2020. To ai iya Kano ne har yanzu wannan ƙuri'an miliyan 1 iya Kano take. Ka gane ai ba za ka kwankwasa har yanzu a bangarancin kudunmu da shauransu wasu ma ba san shi ba.
to amma abin da nake so in ce ko in tambaya wannan halin da arewa kace ta samu kanta a ciki kamar na wariya kake nufi ya na cewa komai da ta saniyar ware kana jin dan arewan ko talaka ya yarda da wannan kuma zai iya kawo canjin to gaskiya dan arewa ya yarda saboda in kaga ayyukan da suke faruwa ma yanzu ana nuna mana bambanci gaskiya arewa kuma abin da yasa arewa rai ya ɓaci kenan dan yanzu kaga jiya na dawo daga Kano Allah ya sani in ka duba hanyar Abuja to Kano ko kuma Abuja to Kaduna amma ta yi kyau a yau ai yanzu ba gyara ta ba ko ba gaba bane to ka san amma da jirgin muke bi zuwa Kaduna ai lafiya lau ko to maganar ma hanyar kwaltar da aka bada aikin ta shekara nawa gaskiya ka manta cewa fa ba cewa shekara 3 ne ko shekara 5 ne za yanzu ba ya tafi shekara 8 ga Tinubu shekara na har yanzu ba a gama hanyar ba an cinye kuɗin to kaga kuma a wani bangare hanyar nan take a arewa take to bar ma magana hanya bangaren ma talauci da muke ciki har yanzu magana ake kulla boda da waye fa har yanzu a kulle muke harkar kayan abinci yanzu da ba zan manta ba 30,000 za ta yi maka cefa ne a cikin gidanka to 30,000 yanzu ina za ta yi 500,000 ma yanzu in ma mai karfi kenan shine zai iya amma ba za a gama baka yi wani siyan kirkin komai ba to yanzu yan arewa ransa a ɓace yake mun san wannan da ni har tsoro nake 2027 ban san irin wani zaɓe za a fito a yi ba to me yasa dan idan har aka ce za a danne gaskiya a cikin tafiyar to za a yi abin da ba a taɓa yin sa ba wanda ba ma fata kuma a ƙasar mu ta Najeriya yaƙe saboda inda aka ce shi talaka an ƙure shi to ka kiyaye lokacin da ransa zai ɓaci like abin da ya faru a Sudan kaga irin abubuwan da ya faru a Sudan da kuma su Libya duk rashin abubuwa ne aka zo aka kashe shugabannin su yawa rashin adalci shi ya kawo har yanzu Sudan ba zaman lafiya har yanzu Libya ba zaman lafiya to ba ma so mu zo mu samu irin wannan kalubalen a cikin kasar mu ta Najeriya da dare su kullun cewa suke su APC suna iya kokarin su haka suke cewa amma akwai malaman addini har yanzu da ake ga suna cikin wannan tafiyar ta muslim wadda suke ganin kamar wannan tikiti shine mafi a'ala da a hada wani gamin gambiza ko kwanan nan mun ga Sheikh Jingir na Jos yana faɗin irin waɗannan kun gamsu cewa kamar mutane za su duba cancanta fiye da magana addini gaskiya mu malamai na Najeriya yanzu akwai dan tsokaci a kansu wasu sun shiga gwamnati wasu kuma akwai na Allah magana ce ta gaskiya kusan wasu da yawansu da su ake siyar da 'yan Najeriya su malaman magana ce ta gaskiya shi yasa na gaya ma ni duk inda gaskiya take akan ta miki bai yiwa a matsayin ka na malami mu da muka san malamai sun koma ne akan wani bangare na addinin musulunci wanda idan Allah ya ji kan Sheikh Albani wanda kullum kaga mutum ne wanda ya yi karatu amma cewa yake duk da aka ce za a bashi shugabanci baya so kuma haka bayan Allah ake san su amma yanzu duk malamin da ka kirawo ka ce za ka bashi wani mukami kafin ma kana gaya masa ma da sassafe za a gan shi a ofar gidanka amma ba duka ba kamar da gaya ma akwai saura wanda su da tsakaninsu da Allah suke ɗazu ka yi hasashe game da ko ka yi bahasi cewa kana fatan har ka zama shugaban ƙasa a nan gaba a 2027 wanne za ka yi gwamna za ka nema na Kano ko za ka sake gwada wannan kujerar majalisa ka dan kulle na anan kusan al'umma ta kullum tambaya ta suke yi sun ga irin taka gudunmawar da nake yi suna cewa ai ko gwamna na tsaya za su iya mara mana za a iya mara mun baya ga kuma sanata Kano Central dama kuma dan majalisar tarayya na nema amma a rayuwata ina da wani abu wanda ba na kai kaina inda Allah bai kai ni ba duk abin da kake yi a rayuwa an Allah ya baka wata dama ka dinga bin komai a hankali takarar dai da na nema ta dan majalisar tarayya ita ce nake sa ran zan iya ƙara tsayawa takara akan ta saboda al'umma ta kullun cewa suke wasu saboda ni ma suke harkar siyasa to kaga idan na ce yau na bar wannan takara gani nake kamar su ba ma za su fito su yi zaben ba
to amma kullum ina nuna musu cewa idan fa akwai abin da ya cancanta da su to ya kamata su fito da shi, ne kuma zan mara musu baya. Dama ne shugabanci nake nema a yi mai kyau a kasar mu ta Najeriya, al'umma su samu warwarewa, ba wai dan kaina ko dan iyalina ko dan wani abu na rayuwa, akan al'umma muke yi. Na'am, wasu na cewa siyasar Kano sai dan Kano, kuma ɗazu ka tabbatar da cewa NNPP ta kama Kano ko kuma ta dan yi karfi. Gaskiya ne. Karfin nata kake ganin zai ragu a 2027 ko kuwa kuna dai so har yanzu ku yi gwaji ne amma dai suke da Kano? Ai tare ka zan yi kafin ka karasa, ai karfin ma ya ragu. Ya ragu ko? Ya ragu. Saboda lokacin da muka tsaya takara 2023 shi wanda ya ci Adala, ka gani ina kirarin na samu 6,700 I think, sai shi wani APC ya ci 7,000 wani abu, shi na NNPP ka san 50,000 ya samu. Kaga tazarar ba kalama ba. To amma yanzu kansa shi ma rigima ake da shi a NNPP da ya ma ce ya bar NNPP ne kayan marmari suke ce mata, amma ta koma littafi. Ta koma littafi. To kaga su ma sun samu mai matsala, ta inda za mu duba cewa mun ma yi nasara a kansu. Amma me ginshikan rashin nasarar tasu? Rusau da aka yi a baya ko aiki ne ba a yi? Gaskiya rusau ita ta kawo cewa matasanmu shaye-shaye ya karu a Kano. Inda nake so dama in zo maka ta inda za a ma baya da za a ce matashi ya yi karatu, ya tashi ya haɗu da uwa da uba. Yau iyaye zai wahala kaga cewa sun dawwama cikin arziki in Allah ya ba su yaya. Allah yana iya jarabar su domin me ya ba su zuri'a. Kai kuma idan har mai kishin iyayenka ne ya kamata a ce da zarar iyayenka karfin su ya kare ka zama kai ne mai taimakon su, ko da mace ko namiji. Kar ka zama cewa wai kai still iyayenka su ne komai naka. Ya kamata a ce su ji daɗin ka tun kafin su koma ga Allah. To sai aka zo yaro yana shagon kasuwa, rana ɗaya an waye gari an rushe wannan rumfa. Ya tashi ya waye gari a cikin gidansu a shi yake bada kuɗin cefane ga iyayensa, bar ma magana aure in yana da mata. Shi ne komai ɗawainiyar komai, an karya shi. To zai zama cewa tunani ya rasa inda zai yi. To su kuma suna kiran kamar wannan wiwi da wani sholisho da suke sha wai yana rage tunani. Haka suke. Kaji wata ibtila'i. Haka suke. Yaushe za a ce alaji kanka ya dau zafi kuma ka ƙara banka masa wuta. Kaga ai halaka kenan. Halaka kenan. To wai ya zubila sai aka zo kuma abin ya ƙara lalacewa da takaici, mata su ma sun koma shaye-shaye. Tare har matan aure. Har matan aure. Ai wani abu da yake faruwa ba magana wai hayaki ba, wani abu na gani kwanan nan wanda ya yi yawa yanzu a Kano, mata ne kuma suke shansa. Ana kiransa gas. Ba shisha ba ma? Ba shisha ba, gas ne, wanda ni gas nan abinda na sani na yi BMW 7 Series 2023 model. Ita ake ɗurawa a gas in AC. Shi ake sha? Shi ake sha yanzu. Da balu ta hurawa, wadda balu dai wadda take ita suke ɗora akan gatsin mata suke sha. Na ce wannan abin me yake faruwa? Aka ce wai mata ne suke oda wannan abin, kuma wallahi wai yara ƙanana yan shekara 18 shekara 19 don su fita a hayyacinsu. Kuma samarinsu su suke koya musu har abin ya koma ga matan aure. Idan mace ta shiga cikin yanayi na rayuwa a gidan mijinta sai kwawa ta ce aiki in kina dan shan wannan gatsin zai samu ki dole. To amma wani rubuta ka ambaci wannan bari in maida ka baya da yake ma lokaci ya fara hararan mu kwanan nan wani kwamishina a jihar Kano ya yi murabus saboda zargin da ake ta yi masa na hannu a cikin safarar miyagun kwayoyi. A baya can Buba Marwa ya taba kawo shawarar cewa a rika gwajin 'yan siyasa masu kansu irin ku da suke shigowa dan a tantance ma kwakwalwarsu daidai take. Kamar ya ka kalli shawarar tasa da kuma irin yadda ake ganin matasan da za su gyara gobe ake ganin su kamar a sahun gaba wajen ma lalata tunanin matasa? Gaskiya magana da ka faɗa, ADC ma yanzu akan shirin da muke mata mukamai da muke so mu bayar daga kan 40 years 45 to 50 years. Za a rika gwajin, za a dinga gwaji shugabanci duk da zami ma yanzu tun daga kan local government to jiha dude
duk wanda za mu samu matasa za mu yi amfani da su yan 45 years dan yanzu kwanan nan za a ga an dan yi wani kware-kware mitin a kwamiti a Kano na ADC shi wanda muka samu ta bangaren mu a bangaren youth ana kiransa Kabiru ta kai Sumaila wuce sa abokina ne tare muka yi takara da shi 2023 to shi aka bawa ya youth leader na South kuma matashi ne shekara 40. To kaga ADC ta ɗauko shirin cewa matasa za ta zuba a shugabancin na ƙasar Najeriya wanda Allah ya bada mulki to har ta za ga minista ma bai fi 40 years ba duk da cewa shugaban ƙasar dattijo ne dan to ai shi da kansa cewa da matasa ma zai aiki kuma zai yi ko kun yi imani cewa zai yi haka mun yi imani kuma mun tabbatar domin a tafiyar da ya ta ADC shi yake cewa duk abin da za a yi a saka matasa a ciki kuma ya ce a saka mata su ma matasa za ka ga a secretary da aka sa na national gaba ɗaya za ga har mata yara aka bawa akwai wata yar 30 years ko 35 years ne yarinya ce karama to duk haka ya zuba duk matasa mata da maza za a zuba a shugabanci ministers wa duk matasa mata ba za su wuce 30 35 years 40 45 years to kaga an samu canji a kasar mu ta Najeriya in dai an zuba matasa dama tsofaffin tunaninsu ne muke ta ɗauka kullum kasar mu take koma baya to amma inda za a sirka da matasa da matasa an Allah ya da za mu samu warwarewa a kasar mu ta Najeriya and then magana kwamishina da kai ai dan local government ina ne to lalle kuwa yauwa ana kiransa Ibrahim Namadi so dan local government ina ne wannan iftila'i ya faɗa mana mu kanmu a matsayin mu na 'yan dala aka ce wai yau namu wani abu ya faru da shi dole za mu ji dan ba na kasar ina can naga abin da yake faruwa amma kana ga kamar zargi ne in za ka yi masa adalci a siyasance watakila tsautsayi dan shi ma ya faɗa cewa tsautsayi ne ya je belin wanda ba ma haka su gaskiya Allahu a'lam ni tsakanina da Allah ba zan taba cewa da dan adam cewa abin da ka ga idan ka bai gani ba ba za ka yanke hukunci akai ba kuma wani Ibrahim Namadi akwai alaka tare da ni da shi kyakkyawar alaka ta zumunci wanda lokacin da na tsaya takara ta rep shi ma kamar ya tsaya amma NNPP Allah bai bashi ba kuma ya goyi bayana ma a cikin tafiyar ban san shi ba ma wallahi to kuma da wannan abin ya faru da shi impact har kira ma ne in masa jaje kuma wannan abu ne wanda ita kaddara ce kowa za ta iya fada mishi amma ba zan iya yanke hukuncin cewa ya yi ko bai ba ko ba ka bane tunda abu ne aka ce gwamnati ta shiga ciki har da su kotu da waye ana ta bincike akan tafiyar to amma ko da yau gaske ne ko na abu sai kai mutum addu'a Allah ya shiryar da shi ko kuma ya kare shi domin sharin shi dan shi yake kai ga mutum cikin wannan tafiyar. To honorable zan so ka yi kira na karshe ga matasa musamman a waɗannan sababbin manufofi da kudurai da kusa gaba kafin mu naɗe tabar masharar minti ɗaya watakila. So alhamdulillah ina kira ga matasa to the whole Nigeria lokaci yayi da ya kamata mu fito kwanmu da kwarkwatanmu ake cewa da Hausa da nima ba Haushe ne amma ba gaba ɗaya wani abin sai ka ga in ka faɗa sai an maka gyara lokaci ne na matasa da ya kamata mu fito gaskiya mu ajiye a daina ba mu tsoro wasu da suka samu shugabanci suna da kaso sai 'ya'yansu to mu da ba 'ya'yan kowa ba kullum abin da muke kiran mu ba 'ya'yan kowa ba ne amma ya kamata mu fito mu ba da gudunmawa mu karbi shugabancin nan a hannun wayannan bayan Allah dan da aka bani wani history na Rimi da wasu samari suka zo suka same suka ce ranka dai wai yaushe za ku ba mu kujeran nan sai ce ai kwata ake yi to yanzu kun shirya kwata ya wato kun shirya kwata insha Allah to Allah ya bada nasara muna yi maka fatan alkhairi muna kuma godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu watakila in an saki ko kuma an kada gangan siyasa yau za mu sake kiran ka dan mu ji yadda take ruruwa a Kano da ma tarayyar Najeriya din. Insha Allah. To masu kallon mu Hausawa dai sun ce laifin daɗi karewa duka anan zamu dasa aya mu kuma gintse shirin a daidai wannan gaba inda muka kasance ko kuma in ce a madadin bakon namu Honorable Ambassador Abdulrahman Mansur Mainasara wanda tsohon dan a takarar majalisar tarayya ne daga Dala a jihar Kano wanda muka duba kuma wannan maudu'i a madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya nadi wannan shiri yayin da Febo da kuma Jackson suka sada mu da ku a madadin duka Kaftan TV din baki daya ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake ce mu kasance lafiya ma'assalam. Masha Allah.